Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau wannan bidiyon namu za mu kawo muku hanyar da za ka kwashe komi na cikin wayarka kamar zuwa ga memory. Misali za ka ga kana so ka yi downloading wani application amma ka ga memory wayarka ya cika baka da yadda za ka yi, kuma kana son tsoron ka goge wannan application din kuma kana da buƙatar shi sai ka sake downloading din shi, ko kuma dai sannan babu inda za ka je cikin waya ka samu wannan application. Misali in kama an turo maka application ta Xender, kana iya zuwa ka goge shi ka yi installing din shi, daga baya za ka iya sake mayar da shi. To yanzu akwai hanya mafi sauki da ba za ka iya rasa komi na cikin wayarka ba in dai har ka bi wannan tsarin da za mu yi bayani yanzu. Za ka kwashe komi, mai hotunan ka ne, application ɗinka ne, da lambobin wayanka duka za ka iya kwashe su a samu wuri mai kyau cikin memory ka aje su, kuma ba abin da zai same su. Ko da wata rana by mistake ka goge wasu abubuwa, za ka iya zuwa ka bido su can ka ɗauko su. To amma dai ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan ɗan guntun bidiyon ku ga yadda ake yin wannan abu insha Allah. Kuma kar ku manta, ga wanda bai danna masa subscribe ba, ya danna mana subscribe da ƙararrawa, ya kuma yi like in bidiyon ya birge ku. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani bayan mun binkito su insha Allah. Thank you. Da farko za ka zo settings na kan wayarka haka. Bayan ka zo settings, ko da yake wasu wayoyi din za ka gan shi ne a cikin setting, za ka je wajen system, amma wasu wayoyin kuma za ka gan shi a cikin icons kamar irin ta wannan. ka ga shi nan inda aka rubuta backup and restore, amma dai ba su nuna haka da yake rubuta backup and restore. Sai ka danna shi. Bayan ka danna za ka ga nan gehen ga backup, nan gehen ga restore, ga kuma personal data application. In ka danna nan personal data zai nuna maka contact ɗinka, ga messages, ga picture, ga music. To in kai select all, duka abin da ya shahi calendar, music, picture, message, contact, da lambobinka da waƙoƙinka, komai da komai ga nan ƙasa an rubuta backup to SD card, wato za ka mashi su ga memory kenan. To da yake ni na ban buƙatar in yi wannan, dama already na riga na yi, kaga ba sai na danna ba. Wajen application kuma sai ka zo nan inda aka rubuta application, an ka shiga ga duk application ɗin da ke kan waya ka ga sunan duka gaba ɗaya, sai ka sa backup to SD card. Bayan ka danna zai nuna maka folder da haka son abubuwan su, ta in ka so za ka ɗan rubuta su. Da misali ka rubuta duk dai abin da ka gare daman ka rubuta hakan, ga ko da Hausa ko da Turanci, ko ka rubuta dai komai duk dai abin da ka dama. Bayan ka yi sai ka yi saving ka aje su. Bayan ka aje su shikenan, ran da misali kana danne sai kai installing, ko wani ma installing wani abu ba da son ranka ba, ko ya goge maka wani hotuna can cikin wayarka, to kawai abin da za ka yi sai ka zo nan inda aka rubuta restore, kana danna shi, komin ka zai dawo inda yake ba tare da wani matsala ba. In wannan bidiyon ya birge ku, ku danna mana like, ga wanda bai danna mana subscribe ba, ku dan yi hakuri da Allah ku danna mana subscribe. Mun gode kwarai, sai wani lokaci.